Masha Allah shi man yazo zai yi farin ciki. Wa! Ka daina jin maganar wanda za su kama matsala a rayuwarka. Yanzu zan je ma abokinka a yi ta ƙare. Malu me ya faru? Kada a ce da yawa magana a zancen ilimi. Ko? Aikin banza. Kiya za ka yi ka haɗa su haɗa ka san inda ka yi. Hakan za a yi, ni zan tafi. Girma ya sanya girma. Saboda na lura da kai kwata-kwata ba ka san gaskiya. A ni na rasa abin da Murad yi wa Kamal baya ƙaunarsa. Shi ai gasan Kamal ne kamar baya ƙaunar wanda ya zo masa da gaskiya. 'Yan matan ma da laifinsu don saboda akwai saurayin da zai tafi wa wasu matan daga cikinsu da gaskiya amma sai ka tadda suna bibiyar wasu mara halayyar kirki. Nake na ce miki wannan karatun da muke yi so nake ya zama waya al'umma ne kuma so nake ya zama waya al'umma ne kuma Allah ya shige mana gaba.